yanzu me kake so ni wala haka yan gobe yanzu me kake so kai me kake so ya hakuri mi kake so saurara me kake so ka faɗa ya hakuri ya hakuri ne me kake so ka faɗa ka wada mai abin da zuciyarka faɗi me kake so Nura na'am Nura idan ka guje ni Nura a haka Nura tsakanina da Allah idan har ka ga bai magana da kai yanda nake so ba zan iya rasa rayuwa ta tsakanina Allah ya kiyaye wala ka rasa rayuwa Allah ya kiyaye a sanadin sonka wallahi hatta sa ina da aure kuma na kashe aure a me kai zafi me fa don neman in zo in ganka kawai to kai baka ji Nura yana kullun a rike aure a kula da aure ba me zafi ni waƙoƙin da yake suna to yanzu ya kake so faɗi ya kake so ai yanzu sarki mu kara samu da gaskiya faɗi yanzu me kake so ai kai Nura zuciya ba za ta yadda yi maka ka zo wani abu sarki wallahi ka gane sarki saurare ne nan dan baka ba da ka gani na ba ban da shi ban mu yara to duba Nura saboda Allah na taso daga garin Neja saboda Allah me kake so yanzu ai so nake na ji kawai me kake so ai maka don Allah Nura ni dai ina so in kasance tare da kai don Allah Nura kamar ya don Allah Nura duk inda kake ni ina tare da kai ka san akwai wani Nura don Allah na ce maka ni bani da wani uzuri in ban da ke in ganka tare da ni don Allah kana ji na don Allah Nura kana ji na ka yi hakuri yanzu ba ka gan shi kun gaisa ba Nura a ka dai ma kudirin kuma abin gaskiya bai Nura abin da kake faɗa ba abu ne wanda zai yi ba in dai ka guje ni tsakani na da Allah zai iya irin ta rayuwa dan girman Allah ka daina faɗar haka ka daina wallahi tsakani na har da girman Allah wallahi ba musu an kai ba amma dai abin da dai ka faɗi gaskiya bai wa wallahi ka ga jiya a Kaduna ni kwana tun jiya ni taho a Kaduna ni kwana mu ka hada wannan kuma ba wai musu mun kai sai ka buga waya aika muku wannan maganar da ka kana ji na wallahi ya zo karfe biyu na dare ya jani ya kai ni wani lungu a Kaduna ya ce man ko in bashi 6,000 ko kuma in rasa rayuwa in da yaudara yanzu kana ji na amma dai ce mai Kano zani don Allah ya tausaya ma har rusunawa a gaban sa ne ina ta roƙo sa yawa Allah yawa annabi in bashi 4,000 wallahi yanzu kai kana ji na jumana kana ji na barazana da idanu kana ji na da rayuwata kana ji na kai ya ce ma ni mutum guda ne zai kai ni Kano ba wani wanda zai sai da ba wani wanda nike zo in saye shi ko in zo a wajen shi nan ba wanda ya kawo ni illa iyaka kaunarka kawai ya sani na baro gida na baro mama na ko baba ban da shi baba na ya riga ya rasu saboda Allah wallahi kuma kaga a sanadiyar sonka kaga na rasa auren na ashe kuma na zo in so in tabbata to me yasa ka rasa auren a sanadiyar sansa me ya da sansa da auren ka ni ko 10,000 kace in baka mu yi magana da kai ni zan iya in baka shi Nura bai magana da mutane a karɓi kuɗi ba wani kuɗi da zaka ba Nura kuɗi abin da ya kamata ka sani shi dai gaskiya kai saurara ka jiro Allah kai shiru da Allah muna ba shi zai kawo mana abin gaba tunda ko hayaniyar mun hika wallahi ka gane kaga wannan sarkin masoyan Sokoto ne kaf Sokoto Nura bai da shugaban fans kamar wannan kai shi da Allah bai ko sani ba ai abubuwan shi yanzu gaskiya don abin a makabce shi kai ka gane zai ne kuma daga yau bana yadda ya kare kaunar ka in ka auna bai ma iya misalta abin shi yanzu bai da ilimin da zai bayyana ma sannan abin da ka so ku zauna shi baka labari to lahabewa idan ka ce kana ma kowa haka nan za a samu ni ba sai da muka ga masa to shi da dalili ni ban taho da wani hasada a rayuwa ta mu ba mu ce ka zo da komai ba kawai kun gaisa yanzu ban sani haka Nura shiru mana kana ji zan karɓi lambar to na fahimta za ki ci gaba da yin waya duk sanda kake son magana sai za ka kira shi shi ma zai dinga kiran kana ji saurare ni ka gane
cikin wayannan da muke yi idan lokaci yayi Allah ya kawo minta ko kuma na zo Kaduna ina da time din da zan zauna da kai tattauna sai in kira ko Kaduna ne ka zo mu zauna yi magana duk abin da kake so ka faɗa min sai ka faɗa amma yanzu ba ta ni muryan ka tana kai ka san ma wani abu shi ka gane na dai ka gamsu da wannan bayanin ka gamsu da shi ka gamsu da shi ya yi maka wannan bayanin wannan bayani shine magana guda ɗaya kankan wata rabi ne zai gaya